أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka na taskar hikima, wanda wannan gidan TV mai albarka na Khadimul Ansar TV take kawo muku shirye-shiryenta. Yau insha Allah za mu tattauna akan wasu abubuwa da ya dangance rayuwa. Kamar yadda muka riga muka sani, yana daga cikin kurakurai da mutane sukan yi wanda yakan jawo wani lokaci sai kaga mutum ya rasa rayuwarsa, ko mutuncinsa, ko kuma sakon da yake so ya isar bai samu karbuwa ba. Ba don cewa abin da zai faɗa din ba gaskiya bane, zaka samu gaskiya ne, zance ne mai kyau, al'umma za su amfana da shi. To amma idan bai yi lura da ina ne zai yi wannan bayani ba, to sai wannan sai kaga ya jawo masa matsala a rayuwa. Shi yasa wani mai hikima yake cewa duk lokacin da za ka yi magana ko za ka yi wani karatu ko wani darasi, to ka duba a ina ne za ka yi wannan magana. Yake cewa ka duba abubuwa guda biyar, ya faɗe su a cikin wani baiti kamar haka. Yake cewa usika fi nazmil kalami bi khamsatin in kunta lil musi shafiqi muti'a la tughfilan sababal kalami wa waqtahu wal kaifa wal kamma wal makana jami'a. Yake cewa zan maka wasiya cikin tsara zance da abubuwa guda biyar, matukar dai kana so shi wanda kake so kai wasiya din yayi biyayya ya ji abin da kake so ka faɗa ya amfani da shi. Yace kada ka rabkana wajen duba as-sababul kalam, shine maudu'in da zaka yi magana akan wani topic zaka yi magana. Wajibi ne kafin kai magana ka duba topic din. Sannan yake cewa waqtahu, da kuma lokaci, shin lokacin da zaka yi wannan topic din ya dace, lokaci ne da ya dace ko kuma ba wannan lokaci bane? Wajibi ne mutum ya duba. Wal kaifa, sannan kuma ka duba yanayin da kai za ka yi magana din, da kuma shi yanayin wanda kake so ka isar masa da sako din. Wal kamma, da kuma gurgudun abin da za ka faɗa. Kada ya zama kayawa ta zance sai ya kasance idan zancen ya yi yawa, to kuma shi sakon da ake so ya bayar din sai ya zama ammance da shi. Ma'ana ka riga ka faɗi sakon, sannan kuma sai ka yawata da wani magana wanda ba a bukatansa, to sai sakon ya zama bai samu wurin zama ba. Wal makan, da kuma bigire da za ka yi magana, dole sai ka lura da wannan. In ba haka ba sai sakon ya zama bai samu ba, ko kuma a maka mummunan fahimta. Kamar kissa da nake so na bayar ɗan ƙarama game da wani da ainihin matansa. Dakhala rajulun ala zawjatihi wa hiya fil mutbakh, wani mutum ya shigo wa matan shi a lokacin tana cikin kitchen. Da ya same ta a cikin kitchen sai mata wani tambaya, sai yake cewa a cikin yaranki guda hudun nan kan wane ne kika fi so? Ya mata wannan tambaya. Fa ajabathu, sai ta bashi amsa, sai ta ce jami'uhum, dukkansu take so. Kab yaranta tana son su, ma'ana son da take musu daidai wa daidai ne. To sai mata tambaya, yake cewa wa kaifa wasa'a qalbuki lahum jami'a, ta yaya zuciyanki ya ɗebe su gabaki ɗaya, so su a lokaci ɗaya, kika musu so 100% kuma yara guda hudu? Sai take cewa ai hadha min khalqillah, wannan halittan Allah ne, haka Allah yake halittan iyaye mata, Allah yana yalwata musu zuciyansu so ƴaƴansu duka a lokaci ɗaya. To anan sai yayi dariya shi mijin din, yayi murmushi, ya ji daɗi, saboda me? Yana ganin cewa sakon da yake so ya bata zai karɓu. Saboda haka sai yake cewa to yanzu zaki fahimci cewa kenan a sai su ma maza Allah madaukakin sarki yana yalwata zuciyansu ne har suke iya son mata hudu a lokaci guda ɗaya. Kun ga yayi hikima, ta bashi amsa da yake so, da zai karfafa abin da yake so ya faɗa. To da ya gaya mata haka cewa su ma maza Allah madaukakin sarki yana musu wannan yalwata ainihin zuciyarsu so mata guda hudu a lokaci ɗaya, irin so ɗaya kawai a take, bata ce masa komai ba, sai ta ɗauki wuka a cikin kitchen ɗin, sai ta soke shi sai ya mutu. To anan idan muka duba, his convincing style and tactics was wonderful.
abunda style da ya amfani da shi wajen yin magana din uslub da ya bi abu ne mai kyau amma may God have mercy on him Allah ya ji kansa location din da ya samu kuma ba daidai bane ma'ana ba a wannan wuri ya kamata ya mata wannan magana ba ya kamata suna zaune a falo ko suna zaune a gefen gado a lokacin ana cikin nishadi a lokacin da yake ganin cewa tana cikin nisuwa kuma babu wani abun da zai cutar da shi to saboda haka wajibi ne duk abun da mutum zai fada ya kula shi yasa a wannan kissa din mai kissan yake cewa ikhtiyaru ardul ma'rikata amrun muhimmun jiddan choosing your battlefield is very important kalura da fagen daga ka zabi fagen daga da ya dace a lokacin da zaka baje kolin yakin ka ko darasin ka wannan abu ne mai muhimmanci ba kawai zaka sake zance ba ko da wai kana ganin gaskiya ne sai dai a cikin abun da ya faru tsakanin waɗannan bayin Allah guda biyu akwai mulahaza musamman shi da ya nuna mata cewa mutun yakan so mata din a lokaci ɗaya so su irin so guda ɗaya wannan baya yiwa saboda wannan ya ci karo da nassi fadin Allah madaukakin sarki a cikin suratul nisa aya na 121 Allah madaukakin sarki yake cewa walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa Allah madaukakin sarki yake cewa ba za ku taba iya ba dallan harfi ne na na korewa gabaki ɗaya harfun nafi wan nasb inji malaman larabci saboda haka Allah ya ce ba za ku iya daidaita shine ibnu kathir ad-dimashq yake cewa ay lan tastati'u ayyuhan nasu an tusawu bainan nisa'i min jami'il wajhi yake cewa abinda Allah yake nufi ba za ku taba daidaita ya ku mutane tsakanin matanku ta kowane fiska ba a ce son da kake mata daidai ne kaunan da kake ma kowanne daga cikin su daidai ne ba zai taba iwa ba dole za a samu ka karkata ko a zuciyanka ne ka fi son wance wala Allah ko don kyautata maka take wala Allah ta fi su kyau wala Allah kaza ra'ayinka dai a karan kanka dole sai ka karkata shi yasa Allah ya ce walau harastum koda kun yi kwadayin haka din amma sai Allah ya bada sharadi fala tamilu kullal maili kada ka karkata dukkan karkata zuwa ga gefen wancan mata din ko ga gefen wasu shashin mata din Allah madaukakin sarki yace kada ku karkata fatadharuha kal mu'allaqa sai ku bar dayan din ma'ana wanda ba a damu da ita din ba kal mu'allaqa kaman wacce aka rataye ta ma'ana ita ba a sake ta ba sannan kuma ita ba mai miji ba shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar a cikin hadisin Abu Huraira wanda Imam Ahmad da kuma ashabu sunan suka fitar da shi annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kanat lahu imra'atani famala ila ihdahuma jaa yawmal qiyamati wa ahadu shiqqaihi saqitun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da ya kasance yana da mata guda biyu sai ya karkata gabaki daya zuwa ga daya ya shakulatin bangaro da daya ba abin da ya dame shi da ita ranan tashin kiyama wannan mutumin zai zo dayan tsagin jikinsa a saraye ma'ana zai zo kaman wanda inna ta shanye shi ko kuma kaman wanda yayi paralyze haka zai zo ranan tashin kiyama to saboda haka ala ayi halin idan Allah madaukakin sarki ya hore maka mataye ka zama mai adalci ka zama mai adalci a gare su tare da cewa abin da yake cikin zuciyanka yana cikin zuciyanka amma kar ka bayyanar da cewa ka son wancan akan ainihin wancan duk abin da yake na zahiri zaka yi wannan zaka bata abinci kaza ita ma wancan ka bata to wannan sai zama kai adalci shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya raba abu tsakanin matan shi sai ya ce Allah ubangiji na iya kokarina ya shaidawa Allah madaukakin sarki ya iya kokarin shi wajen yin adalci haka ma ya kamata kai kuma ita ma ko matan da tayi magana cewa duka ayyan tana son su ko shakka babu wannan ba zai zama gaskiya ba lalle tana son su amma za a samu ta fi son wani ko don yafi kyautata mata ko wani dalili na nata na karan kanta Allah madaukakin sarki ya samu dace kare mu kuma wannan zai zama darasi a gare mu kullun idan mutun zai magana a matsayinka na malami a matsayinka na dalibin ilimi a matsayinka na mutum ka lura da me zaka faɗa ka lura da wurin da zaka faɗa da lokacin da zaka faɗa karka ce gaskiya ne ni zan faɗa tunda gaskiya ne zan faɗa duk abin da zai faru ya faru to ko shakka babu ba zaka kuma ki ganin abin da zai faru ba Allah ya kare mu daga ƙarshe akwai wata tambaya da wasu dalibai ko wata daliba ta yi a lokacin muna karantarwa a aji
wanda kushakka babu yana bukatan opinion ko ra'ayi na masu sauraro daga cikin daliban ilimi da kuma mutane dai haka a cikin gari zamu nemi fahimtar mutane insha Allah a karatunmu na gaba wannan tambaya ne zamu tattauna akai insha Allah sannan daga baya mu tattara ainihin fahimtar mutane akai domin mu sanarwa ƴan uwa insha Allah kar a manta a mana sharing ai liking ai subscribing domin amfanan ƴan uwa وبهذا القدر كفاية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم